Muna cikin mota dama ba sai da mota ba halibi kawai sun kama can dai Allah ya sa kwanan mu ne ke bai kare ba amma sun kashe mutum 5 ciki su ne za su dauke mu suka ce mani ina da mai kudi na ce musu a'a mijina na da kudi na ce a'a abinda za mu ci ma sai ya je ya nemo shi ne na gobe ma gobe zai same shi sadda Allah ya sa ma bai samu ba don ne ya kullum buka in samu in ba yara. To lamarin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yayin da 'yan ta'adda suke taccin karansu babu babbaka duk da cin galaba su da ake yi, a cikin wannan faifan bidiyo za ku je da aka naɗi muryar wata baiwa Allah da 'yan garkuwa da mutane 'yan fashin daji 'yan ta'adda suka yi garkuwa da ita tare da yaranta da kuma ibtila'i da jaraba da ta fuskanta a lokacin da take hannunsu. Bayan sun kama ta dai sun gallaza mata bakar azaba da kuma gudanar da dukkan wani abu da zai cutatar da ita, suka kashe mata yare guda 2 hatsali ma ta zamo ita take binnewa idan suka kashe. A cikin wannan faifin bidiyo za ku ji da ta yi wannan bayani na lokacin da suka ɗauke su da kuma irin artaban da suka sha har zuwa ta fito. Fatar Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da kuma dukkan abin da zalunci da ake fama da shi daga ɓangaren 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka ma jami'an tsaron Najeriya domin ganin cewa wannan abu cikin buwaya da iyawa ta Allah an kai ƙarshen shi. Ahmad M. Jalo, Mai Biredi TV, ku saurara domin je da wannan al'amari ya kasance. Ya ce don Allah don Annabi ku yi haƙuri wallahi ba ni da mai kuɗi mijina kuma bai da su. Suka ce ƙarya muke yi, aka ɗauke mu aka tada mu da yara 3 suka kashe 2 suka bari da guda. An ce za a kashe mu gari ya waye da kude ko ba ta kai ta kawo da na daɗe hannunsu su ke sanya ni duk wanda ya mutu ke rimewa yaran ma ni na rime su kuma sannan ban da wannan bugu kullum su buge ni kuma ga wahala ina yi duk sannan kuma aka sa ni ɗaura duk mazan da suke ɗaukowa ni ke ɗaure su ni ke kwance su ni ke yi musu koyi bayan nan wuri ga bugu ga jiwa ga harbi da baka. Kwanan ki nawa a wurin su? Mutana 6 da kwana 5. A wurin su? Hannunsu. Ya aka suka kashe yaranki ba mu bayani. Bugun su suke yi a buga a halba a taka tun da karamin ma wanda nake goyo da su da ya mutu an balle mashi kashin wuya da jiba dutse ne mulmule ne suka dauka suka jefa mashi kashin wuya shi ya balle tun daga nan da ya kama kuka ne ta riga ya kama kuka wannan kuka daga nan dai da hecirar jiyoji gari na wayewa da shi da yan uwar shi suna gaba na kwakwance ya rasu yana ta ma'alewa rayuwar shi tana hita ta magajiyar shi na hita sai suka ce za su ɗauka su ba karnuka an ce kuwa Allah kuwa girman Allah ku yi haƙuri ku ba ni in ba ku rimewa in rime da kaina aka je man kwashe aka ce in je in rime wannan ma su 4 suka rasu da su da wasu maza da muka je muka yi gina muka rime su muka zo kuma ba ci ba sha dama kwana 2 ko ruwa ba mu sha ba duk muka yi wannan wahala irin nan muka rihe wannan maza duk wanda ya mutu sai su kwance namiji guda sai a ce mu tafi tare da ni da shi mu je mu rihe har mutum 5 mun rihe rana daya sannan kuma abinci ya fi sati da su ba mu shi ba. Kamar ki yaran ki guda nawa aka kashe? Biyu ne da Ahmad da Maryam. Yanzu ya yanayin lafiya jikinki? To kone dai wannan jiki na wannan kunkuri sai hawa yake tari da mahaifa ba ma sauki yake ba hawa kawai yake yi. Jikinki ya kumbura kenan? Kawai kumburi karancin jini ma ke kare. Wani abu ne wanda in kika tana shi a zaman ki wurin wannan yan bindiga hankalin ki tashi? Tsada su rana sai azabar da suka bamu da kuma zaman da ne da wannan yara in na tuna abin da suke ce mana ruwa za su sha ko abinci za su ci bani da shi rayuwata tana ɓaci har yanzu da yunwa ta kashe wannan yara da bugu har yanzu rayuwata tana ɓaci akan wannan abin da su wannan ce mana da suke abinci ruwa da na tuna shi rayuwa ta ɓaci take yi ga bugu ga azaba a buge ni a buge su da sama da kuka a kama jiwon mu da gani su kowa jiwa suke yi tun da muna hannun su duk abin da ke gare ni
da kayan ɗaki na ni ban sani ba, da kayan ɗaki na da duk abin da gare ni da dangi da mijina ya yi bara ya yi baɗa duk an haɗa an ba su ban ma sani ba sati 6 amma ba su yi domin ba da ba da kuɗin sai dai muka gudu ta suka kashe mu ma za su sai dai muka gudu. To amma aka taya aka kika gudu? Da daddare wannan karfe 12 ta wuce na dare muka biyo hanya kwanan mu 3 muna garin ba dajin Zamfara har Allah ya sa na zo hannun mutane. Me kike so ki ga an miki? A taimaka a tallafa mana a kai na asibiti a kula da lafiyata da yanzu ina da buƙatar taimako a kai na asibiti da abincin da za mu ci.